Zo ta nan. I want problems always. Jamila, haka wahala ta da ke a gidan aure? To ni ba zan jure ba. Ba zai yiwu a ce kullum ina ɗaura abinci sai na kawo miki kwano ɗaya ba. Yanzu fa ba lallai sai kin fito a gidan miji ba za ki sana'a. Ba kya ganin yadda mata da auren suke fita su kafa tukubar sai da abinci. Shinkafa da za ki dafa mudu da ki cika haɗa 10,000. Gwamnatin Tinubu sai a mata addu'a da fatan alkhairi haɗa shafi don bai bar ɗan ƙasa da yunwa ba. Ya buɗe boda ko ya shigo da abinci da abinci ya wadaci ƙasar nan. Yanzu fa mai abinci Jamila sai ki ga mace tana sai da shinkafa mudu biyu tuwo mudu ɗaya garin tuwo. Sai ki ganta da GLK, sai ki ganta da gida, sai ki ga ta je umara. To abinci ya sauki a ƙasar nan amma su ba su sauƙaƙa ba. Yanzu ke kin zo kina biye masa. Moda ce fa. Moda ta farko ce. Ka za ka yi. Jamila. Ina okay. Kin tsaya kina ga mun moda. Jamila nan da nan na nan. To ina so in ba ki zaki. Me kina da zaki moda. Ina magana Jamila. Duba mun nan da nan na nan. In zaka miƙe ne ko sai na hau kanka. Kin ga zan bata miki, zan saba miki wallahi. Daga taimako Zan je in dawo, Allah isa in dawo. Na dawo na same ka. Na dawo na